mata. In ba ke ba a soyayya tabbas ne kam sai makabarta. Ke ce ta farko kuma kin yi karkason ki are min sata. A bar kaunata kin gama kama ne haihe are ba kowa ke ce kwallon kwallon. Shiga funnena ni kai na faso ka zama uba a gurin ƴaƴana. Alhamdulillah gana a tare da mai sona ai sai murna. Bibi na kai ne jagora na haye sai tani idan har sani kaucewa dangata. Soyayya ni da ke har mun yi kamanni ko a ma'auni mun gama kerewa. A sowa zai kamo ni bare ya isa ni a dole ya tsarewa. Kice kika san mini tsani kike min noni idan zan kaucewa. Kice kika canza launi nake ta bayani kike yin haskawa. Tunani na duka bai toshewa gani gatawa. Madobin kallo na kin shiga tsari na. na fata marai da sauri zan zo in makarar rashi. Kashi na kawo ka kurɓa mai sanyi zai kora kishi. Kuya daga daɗi a gidan ka zan zauna na yi alwashi. Ka ji ka sako na tura maka shi haye sai ka karanta na san zai ma daɗin sauraro. Shi ne mai amsa bukatu babban sarki Allah ga magare ka kacin mu muradin mu. Tunda mun haɗa kanmu a soyayya babu wani mai jin sirrin mu. Sai mu yi haƙuri da zaman juna kurwan ne ya tona asirin mu. Allah sarki wayo wani rayuwa yau ta yi min daɗi. Har ma ina rawa na da tsalle gani da auta na maza. kin zama shalele na. Wataran na ki zama matana. Mai kyan hali da ɗabi'u ko a ina ke zan nuna. Matsayin ki daban yake gona baki goyi a cikin raina. Sarewa don miki busa ranki yau sanye. A taɓa mini ke a gabatin raina kanki kwarai zan ɗaufansa.